turka shi. Masu saurare sauke da zama tsawo domin cin illa labaran da muke wasu a halin yanzu domin ganin yadda kuke cewa bayan Murja Ibrahim Kunya ta gudu daga gidan nan na kaso wato gidan halin hali yanzu dai wato kotu ta karatu da Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan mahaukata wato dai sakatari domin aje a duba lafiyarta domin yadda aka bayyana cewa tabbas Murja Ibrahim Kunya ko dai fa tana da taban hankali ko kuma dai tana shaye-shaye ko dai tana shan wasu abubuwan wanda suke sa ta hauka a harkar nan ta TikTok yayin da misalai aka dai ko muna jin dai again dai wasu irin cece da kuma dai raɗe cewa dai Sheikh Ibrahim Daurawa ya ajiye yakin sa na Hisba to bari hanzu dai mallam yana nan zama daram a cikin wato dai hukumar ta Hisba sannan hanzu dai shine nan shugaban Hisba ta jihar Kano yayin da ya haka dai kotu dai ta ƙara aikawa da sharar yarinyar na Emma Dugo wato dai Lamnat Lawansi tambayan da ta bayyana cewa ita ma yanzu tabbas to mijinta duk wanda ya aure ta tabbas bai tabbatar da cewa sai ya sa ita ma dai ta auri wato dai mace jinsinta domin ganin yadda za su cewa da maɗugo wato dai harkar nan ta zina wadda Allah Qur'ani ya hana sannan dai masu dai haka zalika dai a cikin shirin namu ne dai za dai kwazon yin da dai hanzu dai kunan ta Hisba tana nan tana ƙara neman shararren wannan dai dan daudan nan na ƙasar Niger wato dai mai suna Makeup tambayan shi ma dai kala rawar da yake ta iskanci a harkar nan ta TikTok masu dai sannan kuma kazalika dai za dai kwazon wani kalan labarai da mu a ƙasar Najeriya kamar mulkin Bola Ahmed Tinubu saurare sannan kazalika dai za ku arjin wasu kalan labarai da muke da su daga ƙasar jamhuriyar Niger masu saurare kawai ku dai da kasance wannan shine fa kenan farkon kwanan zuwan ku kenan tashar ko mai albarka za mu so da fa ku da subscribe da kuma dai danna alamar sanarwa kamar haka shikenan fa ta kare waje Ibrahim Kunya yayin da kotu dai yanzu dai ta kara aikawa da Ibrahim Kunya zuwa gidan nan na wato da makwata wanda aka kasance da Budawano sakatari yayin da aka ce tabbas aje a duba lafiyarta domin tabbas fa Ibrahim Kunya da alama fa ba ta da hankali ko kuma dai tana shan wasu kalar kwayoyin da suke sa take fita kacinta hatta da tana yin kalar wannan surai ta marasa kan gado yayin da shi kuma dai tun da ake tare da cewa dai Sheikh Ibrahim Daurawa ya bata daga wato dai gwamnatin ta Hisba aikin Allah yanzu dai tabbas Sheikh Ibrahim Daurawa dai ya bayyana cewa yana hanzu akan kujerarsa zama daram akan kujerarsa ta shiga wannan ta Hisba tun bayan da wato dai Daurawa aka saki Ibrahim Kunya daga kotu hakan ya jawo ya fito ya yi zafin martani kamar da bayyana cewa tabbas ta fi karfin su a bata karfin Allah ba domin fa Allah mai komai yana nan a wajen inda sitil muntaha wato dai inda dai magadiyar take yayin da dai haka zalika dai a cikin yayin da kazalika dai wani Ibrahim Kunya dai yanzu dai tabbas dai ta tabbata yanzu an tafi kai ta gidan nan na mahaukata yayin da ita ma dai wannan dai shahararriyar yarinyar nan ita TikTok daga santar da Lamnat Lawansi wanda kuwa santa da cikakkiyar yar maɗugo to yanzu dai ita ma dai kotu ta ƙara ta sakiya ta zuwa gidan nan na yaran hali wato da gidan nan na kaso domin ganin yadda ita ma ake so ta yi hankali domin ita ma yanzu ta fito ta yi bayani game da cewa tabbas ta yanzu ta tuba da wanda take aikatawa a social media sannan tana roƙon Allah ya arashi da su sannan duk da yake aikatawa shi ma ya daure ya bari domin yadda ta ce ita yanzu ba za ta so wata mace ta abin da same ta ya samu wata mace uwarta ba yayin da ta bayyana cewa tabbas ba a yanzu ita amma yanzu ka an ci ta tara 50,000 a kotu domin ganin yadda fafata da wannan abubuwan wasu sai ku shiga da bibiyan mu a halin yanzu idan kuma muka ga zai zuwa ƙasar Najeriya abubuwan da ke faruwa a mulkin Bola Ahmed Tinubu abin ya ƙara tsamari ganin yadda al'umma da dama suke ta Allah ya wasu hatta kira kawai suna ta fatan dama a ce a Najeriya fa a juyin mulki masu saurare sun kuma kuna goyon bayan cewa Najeriya a juyin mulki kuma ba ku goyon baya haka dai masu saurare dai a Najeriya dai wasu hatta kawai da sun yi gida zuwa ƙasar jamhuriyar Niger sannan kalika dai shugaban ƙasar na Niger wato Abdurrahman Chani dai cewa suna da tsama tsakanin sa da Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya sannan shugaban ƙungiyar ECOWAS sai da hakan bai hana shi amsar 'yan Najeriya hannu biyu ba hakan ne ya nuna cewa tabbas Fadil Abdurrahman Chani ya san me ke ko sannan ya san cewa dai Najeriya da Niger tamkar fa wace tamkar ya ne da kani tabbas fa hakan ne ma jawo wasu daga cikin dai sanatoci suka ƙara gode da Abdurrahman Chani kuma bayyana cewa tabbas abin da yayi matukar namijin kokari tabbas fa yanzu hukumar Hisba fa tana nan tana cigaba da aikin Allah ganin yadda al'umma da dama suke sa albarka da kuma cewa Allah da kuma bazan Allah ƙara daga kuma nan ta Hisba
domin ganin yadda suke ramda duk wasu shahararrun 'yan duniya musamman ma wanda suke jin kansu tabbas su zuba yanzu aikin Allah sai samun albarka da gurin al'umma. Yayin da shi ma fa wannan shahararren masanin dan daudin nan na jamhuriyar Niger shi ma da yanzu dai Hizba ta neman shi domin ana ta mace ne domin da san da gan shi a yafa baka a yaram da shi masu saurare fa da wani cin na zo karshe a halin yanzu sai dai kuma mu kasance da kwashin shi na gaba cikin labarin na wani lokaci masu saurare fatan dai kun fara da subscribing da kuma dai ran sanarwa don hakan ne fa zai araba ku da mana kallon bidiyon namu ingantattu a nan gaba da kuma kawo muku labarai akai masu saurare dan Allah idan kun ga wani gyara ko kuma dai wani comment abin da akan bidiyon mu ya kamata fa ku daure ku yi mana domin ganin yadda mu ma nan gaba za mu jaɗin cewa ashe dai tabbas sai kuna bibiyan mu masu saurare sai mu ta lafiya mu kasance da kwashin shi na mai a cikin labaran namu lokaci masu saurare Allah sai da wani kari amin summa amin.